abu na gaba kamar yadda na faɗa za mu rubuta a gwamnati report bisa ka'idar aiki, kuma za mu samu gwamna yanzu gaba da gaba mu ba shi rahoton abin da ya faru, amma za mu mai da shi a rubuce mu kai wa gwamnati. To ra'ayin gwamnati ne kuma ta ɗauki mataki na gaba, amma ni yanzu a kwamishina ba zan iya cewa ga abin da za a yi ba tunda ba a ba da umarnin a haka ba, sai an ji rahoto. Amma dai an yi abin nan lafiya, an ƙare lafiya, ba wanda aka tozarta, ba wanda aka ci mutunci, kuma alhamdulillah kowa ya koma gida lafiya. To akar makallawo Malam Jabbar a yayin da ake wannan mukabala ya ce min lokacin da aka bari yayi kaɗan kuma ba a bashi dukkanin abubuwa ko ka'idoji da yadda mukabala za ta kasance. A'a ai ka san ɗaukanni kenan amma kaka taɓa ni, shi ya nemi a bashi dama ba malaman bane. Kaga ko wanda ya ce a zo ai kokawa sai da ya shirya, saboda haka da aka zo kowa an bashi equal time, su minti 10 shi minti 10 su minti 5 shi minti 5, kuma tambaya suke jihowa kwaɗe da ka ce kaza nuna gurin kawai ya nuna mana an huta. ai tambaya kwaɗe ce wace aka mai da karatu ba, ka ce kaza ina gurin gashi a littafi na kaza shafi na kaza, duk littattafan da ya zo da su bai nuna ko kwaɗe ba. saboda haka ba laifin mu bane, ba za ka sa bal ba, ko bal da ake yi a duniya ai sai an ce minti 30 za a yi a juya bayan minti 30, ko malakama da ake yi kutufo da ake sai an ba da mintuna, ba a yin sa kai tsaye. ba za a ce a baka dama tun daga dare tsaye, sai mu shekara muna yi. Dr. Makala ya buƙaci cewa ba da sake shirya wata mukabala. Wannan za mu sanar da a cikin request ɗinsa a rahoton da za mu bayar, za mu ba gwamnati cewa ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza. Shikenan gwamnati kuma ya rage nata, amma mu an turo mu zo mu conduct din mukabala, mun yi, an yi lafiya, an kare lafiya, jama'a kuma sun ji alhamdulillah. To na mataki za a na gaba, shi nake gaya maka, matakin gwamnati ce za ta faɗa, amma mu za mu ba ta rahoto tun daga yau, kuma gobe za mu rubuta shi a rubuce bisa ka'idar aiki, mu tura fayil, kuma gwamna za mu yi magana da shi gaba da gaba. Abin da ya ɗauki mataki in shi ne zai yanke hukunci, in sai an je executive council, in mai ma za a yi dai, kuma shi yake da dama saboda shi ya haɗa ba mu ba. To kenan wannan mukabala ta kawo ƙarshen takunkumi da ɗaurin talala da aka. A'a wannan na gaya maka yana cikin, bayan an kai rahoto ne gwamna ne yake da damar ya fito, shikenan duk takunkumin da muka cire masa amunsa a yi kaza kuma wannan sai bayan rahoton mu a gwamnati sannan.